والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkamu da saki kasancewa da kai ta cikin shirin tarbiyya a musulunci, shirin da yake zuwar maka kai tsaye daga nan garin Radio Hasken Al'umma. Mu yaɗa shirye-shiryen sa kan mita 94.7 a zango na FM. Shiri ne kuma da muke kasancewa da malama Khadija Muhammad Tayyib, wadda ita ce malamar da take fashin baki, tare da tattauna maudu'ai masu matukar muhimmanci kamar yadda aka saba a daidai wannan lokaci. Kuma malama ta kasance tare da mu. Malama, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hidihi wa nastaghfiru. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. مسسورارو sallama ta biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi da addu'al alkhairi a gare ku. Allah kuma Ubangiji, ina roƙansa ya sa zamanku da sauraron zamanku da niyyar sauraron wannan shiri, wanda insha Allah zai kusantar da ku ga mahaliccinku. Allah ya rubuta muku ladansa a cikin ladan wa'innan kwanaki, kwanakin da babu irinsu a duniya. To, kamar yanda shirin dama yake kafin wannan ibtila'i da muka hadu da shi na lockdown, dama kowane ƙarshen wata, kamar yanda masu bibiyar shirin suka sani, muna tunasar da kanmu game da me, game da sakamako da yake bibiye da wanda ya kyautata, mana ya ba Allah subhanahu wa ta'ala, kinan ya bi umarninsa. A cikin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala akwai yi wa yara tarbiyya da kuma sakamako ga wanda ya munana. Kamar yaya ya ki bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ki wa abin da aka bashi wa tarbiyya ta musulunci, ya ki me me ya kiya. To, kamar yanda yau insha Allah litinin ci ta ƙarshen wata, in Allah ya so, ya yadda za mu tunasar da kanmu game da abin da ya shafi sakamakon Allah mafi tsada, shine aljanna, da kuma abin da ba a fata, wato sakamako mafi muni ga wanda ya jawo kansa, shine wuta. Allah ka kare mu. A koda yaushe masu sauraro, kuna jina manasib idan nazo ina cewa Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara suratul tahrim. To, ko da yaushe ina wannan magana, ma'anarta alhamdulillah masu bibiyar shirin sun riga sun haddace, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsiratar da kanku da iyalanku daga wuta. Ba wata hanya da ake tsiratar da kai da iyalai in ba hanyar bin Allah ba, kamar yadda Sayyidina Umar ya tambaya Annabi alaihi salatu wasalam, kuma yi masa bayani. To, saboda haka wannan ko da yaushe ina faɗar wannan, sannan kuma ina cewa subhanallahi, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, hadisin dai inganta daga gare shi maganarsa, wato dukkaninmu masu kiwo ne. Kuma za a tambaye mu kan abin da aka ba mu kiwo, sai kuma yazo ya dalla dalla a wata ruwaya ya ce namiji mai kiwo ne a gidansa, mace mai kiwo ce ga ƴaƴan mijinta da gidanta, saboda ka kowa an bashi aiki. Dan haka tarbiyya ba magana ce ta namiji kadai ba, haka ma ba magana ce ta mace kadai ba,
tarbiyya ta kowa mace da namiji saboda ka si minya a hankali to subhanallahi alazim idan muka ce kullum ana magana tambaya kullum ana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara Allah ce wata wuta sai ce wa quduhan nas wal hijara ita wutar makamashin ta mutane ne da duwatsu bayani ya gabata ne ta maimaitawa a game da ma'anar wannan tsawon lokaci a irin wayannan darasi sukan karshen wata to abinda zamu lura masu sauraro masu imani annabi alaihi salatu wassalam akwai hadisin da ya fada wanda bukhari da muslim suka rawaito wannan hadisi wato kimma wajen daraja kenan babu wata magana da ta inganta tafi wannan in ba qur'ani ba annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ma minkum min ahadin wato sifar yana nan tambayar ma minkum min ahadin wato a ranar kiyama annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ba wani ɗaya daga cikin ku wato kafatan dinmu illa sai yukallimuhu Allah ta'ala wato faci sai Allah subhanahu wata'ala a ranar kiyama yayi magana da shi ba wasita laysa bainahu wa bainallahi tarjuman tsakaninsa da Allah ba wanda zai fassara sai su magana da Allah ma minkum min ahadin hadisin da bukhari muslim suka rawaito annabi alaihi salatu wassalam yake cewa a wannan yanayi da mutum yana tsaye gaban Allah babu wasita babu wani wanda zai shiga tsakani ya fassara ko yana fada mutum yana ji annabi alaihi salatu wassalam yake cewa fa yanzura aymana minhu mutum sai duba bangaren damansa fala yara illa ma qaddam ba abin da zai gani face abin da ya gabatar na daga ayyukan da yayi tun daga ranan da ya zama mukallifi ta zama mukallifa wato ranan da mutum ya balaga ranan za a fara aiki mala'iku dama kowa yana da su wanda za su suke rubuta uffin kace wallahi sai su rubuta sai dai kawai in aka je lahira I differentiate me kai shi da sabo me kai shi intentionally me kai shi da niyya me kai shi ba sannan ko me ka fada ɗaya daga cikin imaman mazhaba ina jin kamar Abu Hanifa ne ɗaya daga cikin su dai kamar Abu Hanifa yana cuta ajali yana cuta ajali dalibansa suna gurin sa sai yake anin irin nishi wanda yake fitar da sauti saboda su sun san Allah sai suka ce kana so a rubuta ma'ana yayin shiru wato kenan dukkan abin da ayar Qur'ani ce babu abin da mutum zai furta illa ladaihi raqibun atid to annabi alaihi salatu wasallam yake cewa fala yara illa ma qaddam mutum zai kafircik tun ranar da mutum ya zama mukallafi duk abin da ka fada duk abin da ka aikata kayi shi a boye kayi shi a bayyane kashi furcik annabi alaihi salatu wasallam yace fa yanzura ashama minhu mutum ya duba hagunsa kenan bangaren dama gashi furcik mutum ya duba hagunsa fala yara illa ma qaddam ba abin da zai gani face abin da ya gabatar wato ranar babu maganar baki mai yaudara babu magana sinke ko da dabara kai magana a'a ga ayyukan kafarcak haku da dama annabi alaihi salatu wassalam yake cewa fa yanzura bayna yadayhi sai ya duba kuma gabansa fala yara illa an-nara tilqa'a wajha ba abin da zai gani sai wuta tana fuskanto fuskarsa ɗan uwa wannan shine irin samfur na tambayar lahira dan haka mutun ya shirya inda ka san zaka iya ganin wayannan to ka shirya kaga me zaka gani a bangaren hagunka da damanka kai fatan abinda ka assasa kai shi na ta'ar Allah ne subhanahu wataala kuma ka tuba game da laifuka saboda me maganar aka danganta wanda bai tarbiyya ba da wuta saboda subhanallahi wanda bai wa ƴaƴansa tarbiyya ba ya cuci kansa ya cuci ƴaƴan ya cuci al'umma kuma ya rusa wani abu da Allah subhanahu wataala yake so yayi da mutumin Allah subhanahu wataala yana so mu zama khalifofinsa a bayan kasa yana so mu bi umarninsa mu isar da sako
mu girmama shi mu azzama shi ba tare da komai zai kare shi ba a'a mu bayi ne al insanu bunyanullah wato mutum gini ne na Allah wa mal'unun man hadama bunyanullah la antacce ne mutum sai wanda aka tsine wa shine zai rusa wato ginin Allah shine dan adam saboda haka tarbiya in mutum bai yi ta ba fitina ne abinda zai tsoratar da mu daga wuta yan uwa alhamdulillah na san masu bibiyar shirin nan tun daga farko an fadi sifofin wuta daban-daban to abin zai da tsoratar da mu daga wuta yan uwa Allah subhanahu wataala ya ambaci wuta da al-khutama al-khutama ma'anarta sallabi yake fada a silsilar sa ta tauhidi a cikin imani bil yawmil akhir yake cewa wato abin da yasa aka wato ma'anar khutama abin da yasa aka ambace ta da haka li annaha tahtimu ra'sa wa 'idama kulli man dakhalaha wato ita yanda take khutama kowa ya sani yana karantawa waylul li kusratul humaza waylul li kulli humazatil lumaza Allah subhanahu wataala ya ambaci wutar sa khutama to subhanallah menene dalilin ambatar ta haka aka ce saboda aikinta wato tana rugurguza kai da kasusuwan duk wanda ya shige ta da haka aka samu al-khutama mai rugurguzawa kenan Allah subhanahu wataala cikin suratul humaza yake cewa narullahi al-muqada wato da Allah subhanahu wataala yake cewa da Nabi alaihi salatu wa ma adraka mal khutama malaman tafsiri suka ce saboda girmama abun Allah yake tambaya Annabi alaihi salatu wa ya sanar da kai me yace ita khutama wato ana so a bashi labarin ta saboda girman al'amarinta sai Allah ya ce narullahi al-muqada wata Allah ce wato wacce aka riga aka kunna ta idan kun tuna masu bibiye da shirin nan akwai hadisin da ta taba kawowa daga Annabi alaihi salatu wassalam Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wato an rura wuta an kunna wuta aka rura ta tsawon shekaru 1 har 1000 da ta kai shekara 1000 tana ci sai ta zama fara kalkal sai aka sake rura ta tsawon shi rura ta Hausa ko ce kyau sai aka sake rura ta har tsawon me shekara 1000 subhanallahi sai kuma ta zama jajir 2000 kenan sai aka kuma sake kunna ta aka rura ta tsawon shekara 1000 sai ta zama baka matukar baki kamar duhun dare inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yan uwa ita ce wutar jahannama ita ce wutar Allah Allah subhanahu wataala yake cewa narullahi al-muqada wato haka aka kunna ta sai Allah ya fada aikin ta allati tattali'u ala al-af'ida wato yananin wuta ita jiki take ci to ita ko wannan wuta ta lahira idan ta faro daga jiki sai ta tafi ta je ta leka ta bi zuciya sai aka mi sai aka hassa aka kebance ta ta tafi wajen zuciya saboda duk lokacin da mutum duk lokacin da wuta ta tafi zuciya to mutum kuma yana halin mi matacce ta abin da ya taba zuciya zai lala zai kashe mutum to ƴan wuta suna hal su yananin su suna yanani na kamar sun mutu idan ta faro daga jikin su za ta tafi har cikin zuciyar su lokacin da ta zo zuciya kun ga mutum yana mi yana yananin kamar mutuwa amma kun san babu mutuwa a wuta Allah ya ce la yamutu fiha wala yahya a wuta dan wuta ba zai mutu ba zai kuma rayuwar ta same ta farkan ne amma me haka dai yana nan yana raye to da zarar ta kai zuciya sai kuma a dawo da mutun sabo ya zama ciwar ma'ana bai mutun bai yana da rai sai ya dawo kuma kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha Allah subhanahu wataala yake cewa duk lokacin da fata ta narke saboda fata ce take jin zafi duk lokacin da fata ta narke Allah ce badalnahum juludan ghayraha sai kuma a canje wata sabuwa ba wannan ba dan mi liyazuqul azab saboda su dandana azaba Allah ka saba mu
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bayan da yake cewa allati tattaliu ala al-afida yace innaha alaihim mu'sada yan wuta suna cikin wuta yace sannan kuma sai a rufe wutar akan su a kulle su a cikin wutar a mabe wutar an tambaye sayyidina ali Allah ya kara masa aminci da yarda da dukkanin sahabban annabi alaihi salatu wasalam aka ce waya sufar wuta take sai ya dora hannunsa daya akan daya ya nuna yake cewa irin hawa hawa ce to ku duba wannan fitina da musiba kenan za a bame su a ciki fi amadin mumaddada sannan a cikin ginshikai masu tsawo saboda ni malamai suka ce saboda ba za su samu damar fita ba yan uwa idan kun tuna yananin yanda na taba fadan sifar yanda zurfin wuta take ina mutum ina fita daga wuta ina mutum ina fita daga wuta Abu Hurairah yace suna tare da Annabi alaihi salatu wassalam wato suna zauni sai suka ji wani sauti fa sami'ina wajaba sai suka ji wani sauti irin dam sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa da sahabbansa atadruna ma hada ku san me wannan suka ce Allah da manzansa suka sani sai ce wato wani dutse ne Allah subhanahu wataala ya aika shi wuta shekara 70 kenan sai yanzu ya je kasan wuta kenan shekara 70 shekara 70 tafiya shekara 70 shine ma'ana zurfi na wuta akai karshen ta dan uwa ku misalta da yananin duhun wuta da yananin zafin wuta subhanallahi alazim da yananin zurfinta shekara 70 kafin a je sannan a je kasan wuta ta ina mutum zai iya to duk da hakan saboda me su ji takeici yan wuta irin su fitta tsammani ba maganar fita innaha alaihim usada sai kuma a bame su a wannan akan su a rufe su gam fi amadin mumaddada ga filas ginshikai manya manya masu tsaho dan haka yan uwa tarbiya wajib bin Allah wajib to subhanallahi duk mutumin da baya jin tsoron wutar Allah wallahi alazim abin neman tsari ne shi karan kansa abin gudu ne kamar irin kaga mai sama da kaga irin kura yanda zaka gujewa ka gujewa ranka wallahi sama da haka zaka guje masa saboda ban ma san sunan sa ba ba a san ma me shi ba a cikin magabata akwai wani bawan Allah Rabi'u bin Hussein tabi'i ne ya tarar da sahabban annabi alaihi salatu wassalam tabi'ai su ne waɗanda suka riski sahabbai amma ba su riski annabi alaihi salatu wassalam ba saboda haka yana da dangantaka da annabi alaihi salatu wassalam kuma bayan haka talibi ne na Abdullahi bin Mas'ud babban malamin na a cikin sahabban annabi alaihi salatu wassalam kuma babban sahabi Allah ya kara masa aminci da yadda yana daga cikin mutane 8 waɗanda a zamanin su zuhudin su gudun duniyar su ya kai intaha wato a yananin yanda magabata suke jin tsoron wa'adin wa'id din Allah wato abinda Allah subhanahu wataala ya tana da ga milifi Rabi'u bin Hussein subhanallahi dalibansa suka ce sun taba abokanansa suka ce suna cikin tawaga tare da Abdullahi bin Mas'ud a ciki da Rabi'u bin Hussein sai suka wuce wani wuri an kunna wuta wuta tana ci tana tashi irin harshenta tana ruri irin tana ci Rabi'u bin Hussein yana cikin ta yana ganin wannan sai jaguri ya tsaya sai jaguri ya tsaya subhanallah sai irin kakkarwa mai tsanani ta same shi sai ya karanta fadin Allah subhanahu wataala saboda wannan wuta da ya gani sai ta tuna masa da wutar lahira sai fada sai ya tuna fadin Allah subhanahu wataala cikin suratul furqan inda Allah yake ja uzu billahi minash shaitani rajim idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha tagayyuzan wa zafira wato idan wuta ta ga masu sabo yan wuta min makanin ba'id daga guri mai nisa sami'u laha tagayyuzan wa zafira wato za su dinga jin sautin fushinta sannan da rurinta me take so tana so sai ta zo ta kama su kenan ita wutar ita da kanta tana fushi da wanda Allah subhanahu wataala ke fushi da shi to da ya karanta wannan aya
subhanallah sai ya fadi magashiya asume sai daukan sa kai shike daga wannan shine inta har ya rasu saboda me tsoran abinda Allah subhanahu wataala ya tanada ga masu sabo mutane sun kasance kamar in suka ga mutun yana ta irin wannan firgita wani lokacin sai su ce ba mamaki wata wani aika yayi ko daya kamar yadda na fada muku wannan wani irin bawa ne wanda Allah subhanahu wataala ya yi masa baiwa tun yana matashin sa mahaifiyarsa take irin take ba irin subhanallahi tana bacci shi yana sallah yana kuka har irin take tunanin kuka tunda shi matashi irin subhanallahi gashi mutumin kirki tace ya rabi'a tace wai me yake faruwa ne menene kake da irin ka shigar da kanka kamar misali irin ya takura kansa sosai kuka kinaina neman afuwa da rahmar Allah to ba hakan take hana shi ba tana tunanin ko da wani abu tace ya rabi'a ko ka kashe rai ne sai ce a tace menene yake faruwa yace kisan kai yayi tace wani rai ka kashe ka fada min mu je mu neman wa waɗanda ka kashe musu rai afuwa in sun san halin da kake ciki na kwanan nan kana kuka kana sallah za su yi maka afuwa yace kake fada kowa yace kai na na kashe tace da wani laifi tace da yaya ka kashe kanka yace da zunubi na wato babban mutum ne fa Abdullahi bin Mas'ud sahabin Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa wallahi duk lokacin da na ganka Rabi'a kana tuna min da mukhibitin wato masu tsoron Allah Abdullahi bin Mas'ud ko da yushe yana ce masa yace wallahi da Annabi alaihi salatu wasallam ya ganka yace da zai soka to wannan me wannan matsayin Subhanallahi alazim damuni a cikin abin billion in muka samu atom na ina irin wannan tabi'ar sa da kawai shikenan sai a ce ai mutum ya dace ana mutuwa ce Allah ya ba mu itasa amma shifa kaskantar da kai wuta ya ga an hurata ya san kuma cewar bata kai matsayin wutar lahira ba kamar kun tuna hadisin da na faɗa akan wannan akan yanda Annabi alaihi salatu wasallam ya misalta wutar lahira da ta duniya amma da ya ga haka ya ja ya tsaya ya kasa tafiya wannan abin ya same shi to subhanallahi ɗan uwa wannan shine abin da ya kamata mu ajiye a zuciyar mu kai ya tafi wallahi alazim sallah kake tuno wannan tafiya kake tuno wannan to wani abu na rayuwar ka tuno wannan ba labari nake faɗa ba that is fact wallahi kamar yanda ditinin din nan tazo na hadu da ku kuka kuma jin magana ta wallahi haka wannan abin zai zo sai muna fatan Allah kada ka kaddara shi akan mu ya rabbul alamin Allah subhanahu wataala yake cewa cikin suratul ra'd lil ladina stajabu li rabbihim al husna wato waɗanda suka amsawa mahaliccin su kiran da yayi musu suna da mai husna menene husna rayuwa mai kyau lada mai kyau karramawa mutumtawa sannan kuma aljanna kamar yaya mutum zai amsa kira duk lokacin da muka ji Allah subhanahu wataala cikin alqur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu kiran me yake mi wani abu yanzu kamar wannan da nace ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara kira ne ya ku inda kuka imani ku tsirar da kawunanku da iyalanku daga wuta in ka amsa kana cikin wannan ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun azmi in ka amsa kana ciki ba kuma amsa dai a ce sauran shikenan ai nayi kamar yanda yawanci al'adar mu ce ya ayyuhal ladina amanu la takhunu allaha war rasula wa takhunu amanatikum ya'inkum malamai suka ce kada ku ha'inci Allah ku ha'inci manzo ku ha'inci amanoninku wato ya'yanku antum ta'lamun alhalinku na sani duk mai karanta alqur'ani cike take ya ayyuhal ladina amanu umarnin Allah ko hani to shine Allah yake cewa lil ladina stajabu li rabbihim al husna ga waɗanda suka amsa mahaliccin su wannan kiran kar ku kaza ya ayyuhan nabi qul li azwajika
annabi alaihi sallam fada masa ya fada wa matansa ya fada wa nisa wa nisa il mu'mini har dukkanin matan mu'mini muna ciki ila yawmin qiyama duk wanda ya shaida Allah shi daya ne kuma annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne yudinina alaihinna min jalabibihinna su saka hijabi tab ta kasa amma ka wannan kira saboda haka an yi wa iyalanka ka sa su su saka ki yi wa iyalanki ki sa su su saka wannan kira ne na Allah subhanahu wataala to yace wanda lil ladina stajabu li rabbihim al husna wanda suka amsa wa'annan kirarrukan suna da lada mai kyau da karramawa da mutuntawa wacce Allah subhanahu wataala zai musu kamar yadda yake cewa cikin suratul nahl man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min wanda ya aikata aiki na kware namiji ne mace ne alhalin yana mu'min yana da imani falanuhyinnahu hayatan tayyiba Allah ce za mu rayar da shi rayuwa tsarkakakkiya wato ba rayuwar jagwalgwalo ba rayuwa ta aminci wacce zai iya samun yanda zai yi nemi taimakon Allah ya sami yarda Allah ji ya samu aljanna rayuwar kunciyar hankali saboda haka Allah ke cewa walladhina lam yastajibu lahu wadanda kuma busu amsa wa Allah ba yace ya ayyuhal ladhina amanu sai suka kiya suka zarce akan abubuwan da suke na sabo yace kar ku yi kaza suka tafi sukai sai yace law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu laftadaw bi wato ranar kiyama in a ce wa'annan bayi wa'anda suka kibin umarnin Allah da abinda Allah ya hana su kike hannuwa akai in a ce suna da dukkanin abin da yake cikin duniyan nan wato mallakin su ne Allah mallaka musu na arziki kenan si fansarsa akan ka Allah ya musu azaba Allah ce da sun yi fansarsa kun ga kenan kamar yanda babu yake cewa in mutum ya ki talallami subhanallah nan ana kiranka ya ayyuhal ladhina amanu kai kaza ana kiranka ana lallaba ka ana ciwa kai hakuri aiki daya kai shi idan kai shi khalisan saboda Allah Allah subhanahu wataala zai iya maka alkhairi ya zame maka mi ya zame maka sanadiya aljanna kaki to ranar kiyama kuma subhanallah law anna lahum ma fil ardi jami'an duk abin da yake duniya a ce mallakin su ne su ba da shi saboda ka ai musu azaba za su ba da shi amma fa ma tuqbila minhum aw ta aya ba za ka karba ba su rike abin su sun zo hannu ba su ji maganar Allah subhanahu wataala ba har suka zo suka yi wa kansu suka kawo wannan lokaci Allah yake cewa saboda ka suna da su'ul hisab abinda yake cewa su'ul hisab wato kididdika daya bayan daya lifin su ba afuwa kenan ba za su yi dace da afuwar Allah ba sannan kuma wa ma'awahum jahannam Allah ubangiji ka kare mu saboda haka amsawa Allah kiransa in yace ya ayyuhal ladhina amanu ikaza duk lokacin da musulmi yake karanta alqur'ani yaji ya ayyuhal ladhina amanu ya kasake in bai san ma'ana bai bincike ya san ma'ana ya san abin da zai yi Allah subhanahu wataala yi masa muwafaka da yadda to idan muka tafi ga aljanna Allah ubangiji kai mana muwafaka muna daga cikin yan aljanna Allah ka taimake mu ba za mu brancin a wuta ba da izinin ka da rahmarka Allah ka datar da mu aljanna ita za mu shiga kuma mu dawoma a ciki Allah subhanahu wataala yake cewa wallahu yad'u ila daris salam Allah yana inviting din mu inviting din mu yake zuwa darus salam malamai suka ce Allah ya jingina gidan aljanna da shi assalam Allah kina darus salam gidan Allah assalam mana assalam aminci wallahu yad'u ila daris salam Allah yana inviting din mu yana gayyatar mu zuwa darus salam ashe kenan duk wanda bai amsa wannan invitation din ba ato ya sani Allah ya riga yayi jami'an umuman idan kai nufi idan kai nufin Allah
idan ka nemi taimakon Allah wa yahdi man yasha Allah subhanahu wataala sai saka a cikin wanda yake so ya shiryar idan kuma kace a kai nuku-nuku kai nuku-nuku kaddara ta fada maka Allah ya tsare to saboda ka Allah subhanahu wataala ya ambaci gidan aljanna da darus salam wato gidansa mana gidan aminci malamai suka ce saboda aljanna ta kubuta duk wanda ya shige ta babu matsala a ciki babu ciwo a cikin aljanna babu matsin rayuwa a cikin aljanna babu dardar ko fargaba akan wani abu zai iya faruwa babu kamar yanda muke fuskanta a rayuwar mu a duniya babu wata jarrabawa an gama jarraba dama a duniya ne aka jarraba mu akan a ga me imanin mu da gaske ne mun yi imani da Allah ko ku a'a kawai fada muke yi a bakinan mu saboda haka babu jarraba dan adam a cikin rayuwarsa musulmi baya kauce jarraba kowane sekan a cikin kowane irin motsi a cikin jarraba yake amma aljanna babu wannan an gama gwaji an tace masu imani an ba su wannan fadala saboda haka babu bacin rai a aljanna babu damuwa a aljanna babu cikas a aljanna mutum ba zai nemi wani abu da ransa yake so ya rasa ba a'a sai dai ma abin da ya fice tsammanin ransa da tunanin ransa da zatar ransa wallahi alazimi shi Allah zai bayar Allah yayi mana alƙawari yake cewa a'udhu billahi minash shaitani rajim wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum a aljanna duk wani abin da ranku yake so yi sha'awa shi za a baku ba kaman duniya ba ba wanda ya samu abin da yake so 100% babu wannan sai dai mutum kawai yayi magana saboda haka gidan aljanna gida ne na aminci dan haka Allah subhanahu wataala yake cewa cikin suratul zumar wato lokacin da Allah subhanahu wataala zai bada umarni a tafi da yan aljanna yake cewa wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara wato za a raka yan aljanna rakawa ta karamci za a tuka su na karamci na daraja suna farin ciki suna bishara zumaran group wato waɗanda suke azumi ma'abutan azumi na nafila group din su daban ma'abutan sallar dare group din su daban ma'abutan sadaka group din su daban ma'abutan ciyarwa group din dukkanin aikin alkhairi kowane group zumaran subhanallahi hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wato idan suka zo wajen aljanna already an bubbude musu me kofofin aljanna saboda karramawa saboda girmamawa ba ma sai an jira suna tsaye za a bude ba wato wa qala lahum khazanatuha abinda masu gadin aljanna za su ce salamun alaikum aminci ya tabbata a gare ku wato kun aminta da dukkanin matsalolin da kuka fuskanta a duniya yanzu za a yi rayuwa nan ba rayuwa miki ba wallahi duk mutumin da ya san abin da Allah ya faɗa a lahira na ni'ima ya san wannan ba rayuwa bane nan muna lallaba yanda zamu ne mu sami yarda Allah saboda mu samu alkhairin sa Allah subhanahu wataala yake cewa sai khazanatul janna yan masu gadin aljanna su ce salamun alaikum aminci ya tabbata a gare ku wata kalma da za ta ba mu farin ciki ta ba mu al'ajabi mala'iku da kansu kun ga ba su san wahala ba amma za su je tiptum kun ji dadi wato kun ji dadi wannan gida da Allah subhanahu wataala ya miku muwafaka da shi aljanna kun ji dadi fadkhuluha khalidin ku shiga aljanna kuna masu dawama ba a fita sanan bayan wannan daga cikin ma'ana assalam Allah subhanahu wa ta'ala yake magana cewa a cikin aljanna subhanallahi wato mala'iku suna zagayawa mala'iku yadkhuluna alaiha alaihim min kulli bab suna shiga kowace kofa
me suke cewa salamun alaikum bima sabartu aminci ya tabbata a gare ku saboda hakurin da kuka yi na hakurin da kuka yi kina shi idan muka daure muka yi abin da Allah subhanahu wataala yake so muka bi umarnin Allah muka tarbiyyantar da yaran mu suka zama alkhairi a gare mu suka zama alkhairi ga wasu suka zama alkhairi addinin Allah suka taimaki annabi alaihi salatu wasalam a da'awarsa kun ga kenan wannan hakuri subhanallahi akwai ranan sakayyarsa mala'iku suna shiga min kulli bab kowace kofa ta aljanna su salamun alaikum bima sabartu salamun alaikum bima sabartu aminci ya tabbata a gare ku aminci shine rashin cikas duk wani abu da ake kira cikas babu sanan daga cikin suna aljanna darus salam Allah subhanahu wa ta'ala da kansa azza wa jal subhanahu wa ta'ala da kansa ta saman yan aljanna yana musu sallama shine yanda Allah yake cewa cikin suratul yasin salamun qawlan min rabbir rahim wato Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yana wa yan aljanna sallama to me yafi wannan alkhairi yan uwa me yafi wannan daci me yafi wannan fata ga wanda yake so ya tsira yan uwa ana fadan wannan ne saboda na tunasar da kaina na tunasar da ku al'amarin ba na wasa bane da haka mu ji tsoron Allah mu tarbiyyantar da yaran mu kafin Fatima ta hada ne da ku ina so yan uwa mu lura da wani abu mu lura da wani abu mu ji tsoron Allah akan sa akan shigar hijabi ga mata yan mu da ƴaƴan mu da kannan mu mu ji tsoron Allah me muke tunani akan hijabi wanda suke wasa da hijabi suna ganin kamar al'ada wasu ne ko suna ganin wata tabi'a ce ta wata kungiya daga cikin wanda suke kiran kansu musulmi wallahi wallahi alazim mu guji haduwar mu da ubangiji hijabi umarni ne na Allah subhanahu wataala wajibin mutum ya tsaya akan mai subhanallahi ƴaƴansa da iyalansa matansa da ƴaƴansa su saka da kannansa abin da yake karkashin ka wajibi ya saka hijabi mu ji tsoron Allah rashin saka hijabi shine ki na zina wallahi alazim mu kulli na zina da zarar an yi tabarruj shikenan already automatic mu kulli ne ta bude mu ji tsoron Allah akan rufe jikin mu ji tsoron Allah akan mu saka waɗanda suke karkashin mu su rufe jikinsu ba maganar wasa bane idan mutum ya dauka cewa ai mayafi ma ai kamar ina rufe ko kuma na saka za ai jiki na arfa mutuna idan magana al'ada ne larabawa annabi mu alaihi salatu wasallam balarabi ne gurin wanda a cikin larabawa aka aiko shi al'adar larabawa yanda aka sani tun asali kayan su ba sa saka matsatsun kaya ba sa saka matan su ba sa saka hatta mazan su a yau a gobe a jibi ba sa saka matsatsun kaya na tuna da wani conference da aka yi sai Sa'id al-Qadi ya zo to subhanallahi yana hawa stage din sai na ji wata tana ji au mace ce saboda subhanallahi akwai jallabi akwai alkebba akwai dan kwali wannan rawani da suke sa basu ma gane mace ce ko namiji ba sai dai tukunne juyo fuskar sa mazan su ma dubiyan da suke yi mazan su dubiyan da suke bare matan su al'asal kafin umarnin hijabi larabawa kayan su manya ne amma me shari'ar musulunci ba ta yadda da wannan ba sai da ta kawo nata ta haka hijabi ba al'ada bace wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa duk mutumin da ya bar iyalansa wallahi da abin da yake karkashin sa suna sabawa Allah suna fita da tsiraici wallahi Allah zai bai tuba ba har ya mutu bai sa su saka ba wallahi Allah zai azabtar da shi a kabarin sa maganar da malamai suka faɗa kenan kuma zai azabtar da shi a lahira yana daga cikin kabira manyan zunubi wallahi saboda haka mu ji tsoron Allah yaran mu tun daga farko mu musu tarbiya da hijabi in ba yi musu tarbiya da hijabi ba wuya ake sha
ba sa mutunta abin tun suna yaran su shekara uku shi a rufe musu kai a rufe su lokacin bai zama wajibin su ba a'a saboda lokacin da ya zama wajibi ba za ka iya forcing din su ba mu ji tsoron Allah sannan kuma ina mana subhanallahi ina mana fatan alkhairi a wannan kwanaki da tsadarsu da alkhairin su annabi mu alaihi salatu wasallam yana cewa ba wasu kwanaki a duniya kafatan walau kwanakin Ramadan walau kwanakin goman karshe na Ramadan sai dai Ramadan ya fi wannan kwanakin da dararruka amma kwanaki babu wasu kwanaki walau Ramadan a duniya kafatan kamar wa'annan kwanakin saboda kuma kokarin kusantar Allah subhanahu wataala da kyawawan ayyuka da taimakekeniya da ambatansa da girmama shi takbir tahlil karatun alqur'ani salati ga annabi alaihi salatu wassalam Allah ubangiji ya sa muna daga cikin wa'anda za su dace ɗan uwa ina jaddada mana akan al'amarin hijabi ku duba ku gani nana Aisha Allah ya kara mata aminci da yadda da dukkanin matayen annabi alaihi salatu wassalam muka muhimmancin hijabi ta imanin sahabban annabi alaihi salatu wassalam so ne fitilun mu lokacin da annabi alaihi salatu wassalam aka binne shi a dakinta tace tana iya shiga dakinta ba hijabi aka zo na biyu aka binne sai na Abubakar Allah ya kara masa aminci da yadda tace haka tunda mahaifinta ne da mijinta sai ta shiga ba hijabi tace tunda aka binne sayyidina Umar Allah ya kara masa aminci da yadda bata taba shiga dakinta ba hijabi ba ku duba ɗan uwa ba su da rai ba amma saboda bata tabko bata kuma shiga wannan daki ba hijabi ba saboda sina Umar me muke tunani akan hijabi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una mace sai ta saka me wai har a ce ta sai mayafin kaza kaza dubunnai ta fita watewa kwalliya ana tsine mata Annabi alaihi salatu wasalam ku duba ku da afuwar da Allah subhanahu wataala ya hadice shi da ita da karamci amma in aka saba Allah hayhata wannan ba za ka samu wani afuwar ta saba Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa abinda aka ce sibabul muslimi fusuqun haka Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa zajin muslimi fasikanci ne amma Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu umarnin il'anuhunna kula an ci wa'anda suka fita ba hijabi tsirara fa innahunna mal'unat saboda su la'antattuni ba mu umarni yayi kuma la'ance su ko kakkala ance su tsirrai ma suna la'anta su kuma kar mu yi tunanin cewar ƴan uwa ai cewar a'a to ai ni da kaya a jikina ni ba tsirara ba to bakin annabi alaihi salatu wasalam alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha Annabi alaihi salatu wasalam abin da yake cewa yace nisa'un yana magana ƴan wuta yace wasu mata kasiyatun sun saka kaya bai ce musu dama tsirara suka fita ba kasiyatun akwai kaya amma ariyatun wannan kaya tsiraici yake nunawa dan haka sai yace musu ba kaya bane tsirara suke yace mumilatu karkatatu daga ta'ar Allah ma'ilatu suna so a karkato su karkato da maza su sasu su yi fasikanci to dan me zaka bar naka yi zama cikin wannan hatsari ɗan uwa muna jin wutan nan fa da aka fada wallahi billahi alazim tana nan duk wanda ya imani da Allah ya san wuta already tana nan wanda kuma yace ba ta nan sai an ga wannan to subhanallah yayi asara imanin sa haka mu ji tsoron Allah Fatima ta shirin ta hada ni da ku ina fatan an fahimci abinda nake so ku fahimta Allahumma ij'alna allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana
To malama sanar da kokari mai sauraro idan yanzu ka kunna akwatin radion ka kana sauraron shirin tarbiya a musulunci kai tsaye daga nan sashen addinin musulunci na mita 94.7 zangon FM guarantee radio hasken al'umma kamar yanda aka saba irin wannan lokaci malama takan sahale muku shigowa cikin shirin kai tsaye masu sauraro inda za ku yi tambaya sharhi ko kuma karin haske akan maudu'in da ta gama tattaunawa ta kan lambobin da zamu ba ku a daidai wannan lokaci 07044790999 bari mu ji waye akan layi assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah na'am da wa muke tare na'am ana magana da Abu Hisham daga Sabuwar Gando to Abu Hisham ga malama na'am Allah ya saka malama da alkhairi amin yawa ba tambaya shi da ni ba ko kuma in ce tambayar ta nake da ita tambaya ce da ta shafi yadda mutum zai iya mallakar kamar audio na wannan program da aka gabatar a baya na'am ana jina mana tare da kai shine tambayar yawa eh shine tambayar ba kasancewar akwai programs da aka gabatar wanda ban samu na riska ba to sai ka zo kafa da kafa nan gidan radio guarantee dan neman karin bayani 09098741447 assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah na'am da muke tare barka ka dai muna tare da Nura Bala da kuma to muna tare da kai malama muna miki fatan alheri Allah ya saka da alheri irin wani kowa da kike yi muna jin dadi kwarai sannan har Allah muna so ki kara jan hankali akan mata na gida wanda suke yawan mita da yawan tsaya mata dan samu kudin da wasu dace ba Allah malama ki kara jan hankali akan irin wannan abubuwan da mata suke yi nagode malama to malama kin ji mai kira na biyu ya ga mai tashi ko to masha Allah dan uwa game da mitar da mata suke subhanallahi wato in layin aure ne malam hasbunallahu wa ni'mal wakeel mun samu wani tikas a bangaren auratayya sai dai kawai mu nemi taimakon Allah mu da karan kanmu da bamu bi subhanallahi gwadaban yanda ya dace ba to yanzu kuma yana nan tsarin yanda ake auratayya yana nan ba a buƙatar a san shi ne saboda haka dan haka rayuwar ta zama in ka duba kaga subhanallahi yanda aka kulla auren sai ka tunanin za a yi rayuwa mai kyau to amma saboda ba manufa ana rayu ana kul ana zama kuma sai zama subhanallahi kowa ya kalli ya fuskanci inda ya fuskanta ma'ana ba a hadin ba zuciyar ashe dama ba hadin take ba kawai wasa ake yi to dan haka subhanallahi za a iya samun mata irin wanda yananin ya danganta da background din su a gida da ko kuma abin da kawaye suke gani wajen kawaye ko kuma tattaunawa da kawaye da haka zaka ga ciwar yawanci ba sa ganin kima da darajar mazajen su wannan lokaci saboda haka za su iya fadawo wa'annan maganganu da mita da abubuwa shi kuma namiji abin da zai kiyaye in dai har ya subhanallahi ya sauke duka wajibansa to abin da nake tunani bana tunanin mace za ta yi masa mita kaga problem din da muke ciki yawan maza subhanallahi ba sa kokarin su sauke wajiban su in suka sauke wa'annan wajiban daidai gurgurdan abin da Allah subhanahu wataala ya hore musu to shine fa za su muru matan su fa sai a zauna lafiya kuma wajibi ya zama ciwar aure kafin a yi shi ana da manufa dan haka nace maka abin nama a bace yake amma ine wa mata nasiha da ciwar din yanda kuka tsinci kanku ku ji tsoron Allah akan mazajen ku ku tabbatar da ciwar haduwa kuka yi ba wai haduwa ta kasuwanci ba a'a haduwa ce ta ibada wacce kuke fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta muku ya shigar da ku aljanna Allah ya mana muwafaka da tsoron sa amin ya Allah assalamu alaikum assalamu alaikum to wannan da alama dai bai shirya ba 0044440497 daga nan garanti radio cikin shirin tarbiya assalamu alaikum assalamu alaikum barakallahu alaika salam da muke tare malama kuna tare da mu tashi mu kallama da kai to muna tare da kai
wato a zahirin gaskiya malamin mun ji abubuwan da kuma tattauna musamman ita kanta batun aljanna din da kika tattauna. To kamar ni da amma jan hankalin da nake so malama ta yi dangane da akwai wasu mutane da za su ji cewa duka ma tana daukar kan cewa su ne sun rayu kamar a musulunci ko kuma musulmai rayuwa a musulunci, to ai kawai musulmi zai iya kawai ba zai dawo mawai a wuta ba ko da ya ce kuka, to ai za a iya fitar da shi a saka shi a aljanna. Suna fadewa da irin wannan lamarin zai kika suna son yin sulake su san ransu da zai so ransu. To subhanallah malama kin jifa. To malam Musa, indai a ce akwai mutumin da zai ci zai iya daurewa azabar Allah ko ta kifta ido ne kafin a fitar da shi aje aljanna da shi, to bai ma san kansa ba. Da haka fata duk wanda yake da wannan tunanin ya koma makaranta, baka san ma me azabar Allah ba. Yanzu kamar subhanallah dan yananin da muka shiga na watannin nan na lockdown idan aka ce mi shekara 5 a ciki kuma babu ranar fita, waɗanda suke fadan wannan za su iya jurewa? Kun ga ne ba da ke jikin mutum ba, ba wanda aka daka, ba wanda aka zaga, kowa yana matsugunin sa yana zaune, amma takeici da bakin ciki kamar zai dinga aunarwa yana siyarwa, ba maganar mai kuɗi, ba maganar mai wannan, saboda duk lokacin da aka ce maka ka zauna wannan azaba ce. Amma in kai da karan kanka ganin damar ka bawa kanka hutu, ka dauki hutu duk inda kaje ka zauna, nishati ne. Amma a dakatar da kai haka kawai, to wannan azaba ce a gurin ka. Ku tuna na masu fadar wannan, ko a ce wannan lockdown din ne za a ce mu kai shekara 1-1.5 ba kuma ranar fita, duk guzurin ka na gida ya kare, fa toka ba zagi za ku iya jurewa a shekara 5? Ballantana azabar Allah wannan rashin hankali ne da kuma rashin imani da kuma dabbanci. Allah ya tsare. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, a gurgurje da wa muke tare? To malama Fatima tare da malama Ubangiji Allah ya saka da alheri. Amin ya Allah. To sai ke sunana Sadi mai kajin wa kuma ina kiran wa daga nan unguwar Burger daga makwana Sadi. Ina tambaya ko gudunmawa. Alhamdulillah ni gudunmawa ta kan wannan maududi da malama ta sauna akan yanayin da al'umma ya kamata su kasance domin samu rayuwa mai kyau a gobe kiyama. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Malama, ni gaskiya ana watananin gaskiya babu wata rayuwa da ya kamata a ce dan adam ya kasance a cikin ta face ya tsaya yi wa Allah da'a, domin ita kanta rayuwa a cikin Allah da'a ma ta fi daɗi. Ai ba ma tunanin ka ba malam, duka dama hakan abin yake. Sannan malama, duk lokacin da na samu translation na suratul Asr sai ga fitowa ina tunanin mutane suke Allah da kansa yake cewa bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Tun da dole mutane su kokari su kasance a cikin mutane wanda suke aikata nagari abu nagari, to amma zaka tunanin mutane ya riga wannan gaskiya kamata mutane su dinga aiki da jira. Wannan shine gurin mata, sunana Sadi ne Sadin wa da nan gobe Burger da muka fara tashi tashi. Allah ya saka maka da alheri. To malam Sadi, kuma kai ne mai kira na ƙarshe a cikin wannan shiri namu. Allah ya saka maka da alheri. Kun ji dai abin da dan uwa ya faɗa, kuma haka abin yake. Subhanallah, Allah ya kebe kawai muminai waɗanda suka yi imani suka yi kuma aiki na kwarai, su ne kawai ba su yi hasara ba, su ne ba sa cikin hasara. Saboda haka mutum ya tabbatar da cewar wannan lokaci fa ba mataimaki sai Allah subhanahu wataala. Da haka ka nemi taimakon Allah wajen yanda za ka yi ka rayu, yanda za ka haɗu da shi lafiya. Babu mataimaki, mataimaki sai Allah subhanahu wataala. Kar ka jira taimako daga hannun kowa, ma'ana abubuwa sun lalace. Mutane sun maida su karan kansu wasa, sun maida kansu wasa, saboda ka sai su kai da abun duk wani abu shi ma wasa, addinin su ya zama wasa, saboda ka mutum ne ta kansa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanak allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. جاتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.